mai feza ne haka anti na gode anti Khadija ayu ashe duniya da faɗi take anti Khadija ke nake wa baitoci na ta kina saurara na gashi na buga tambura da tsarina da na doka na sani kina jina anti Khadija na buga ha muke bato nan maman Hassan da Hussaini Allah kara tsawon kwanan mama ga Ibrahim da Safiya da Habiba ina yi muke son barka ce kenan ku dakata yau batun na manya ne an ta ce ne Khadija girma ce na yi waƙar ki saboda ƙauna ce baituka na za da soki tantance baki da tsaron na sare bakin zarce da Khadija Allah ƙara kusanci a mata ai da ke ake ta kwatanci anti duniya da faɗi take anti Khadija ke nake wa baitoci na ku dakata hai na Pizzah na fara akan hatina nake ta gara kin biya ne dole ma da daren godiya haka ne nake kin mini ranar murya ce Muhammadu ya gode me san ka kaso shi duniya da daɗiya me kin ka kaso shi duniya da faɗi kun sani haka ma na sani ni kuma Pizzah da gode Allah a kullum za ya so da darin antina kin yi mini ranar godiya ta zana so gida ki duba ne ko a wagararin wanda kamar ke na faɗa da murya a waka ni gwani na bureka Pizzah antina na tafi sai wata ranar me Pizzah ne mai tukan ki na tsarin ki saurare ta zan soke mun make anti me Pizzah ne ai na gode ashe duniya da faɗi take anti Khadija ke nake wa baitoci na ashe duniya da faɗi take anti Khadija ke nake wa baitoci na